Yadda ake samun miliyan biyar a hamster combat, daily combat, cat. Ka login na telegram naka, ka login na hamster combat naka. Bari ya yi login. Gani na teka. Sai ka shiga a wurin mai. Ka ga gasu na yau na combat card, daily combo. Guda uku nan na yau lokin nasu na samu 5 million na. Na farkon shi ne YouTube Gold. Na farkon shi ne staking na. Ga YouTube Gold, ga license Bangladesh. Ga staking nan yana wurin, yana under market. Staking nan yana under market ko a farko yake ne. Ko ina yake nema nan. Za ka dinga neman su ne kan shi ga shi nan gaba. Na yau lokin nashi shi ne wannan. Second nan shi ne YouTube Gold. Yana special. YouTube Gold ga shi nan. YouTube Gold button. Shi sai kana da referrals sun kai uku ko huɗu kafin ka yi unlocking nashi. Gani na yi unlocking nashi. Sai last one ɗin shi ne wannan license Bangladesh. License Bangladesh yana legal. Legal na nan. Shi yana wani wuri a ƙasan nan. Ga shi nan. Sai ka yi unlocking nashi. License Bangladesh. To shi ne yanda za ka yi ka buɗe combo. Shi ne combo na yau. Combo na yau shi ne waɗannan. Guda uku nan sai ka shiga ka nemi yanda suke unlocking nasu. Za ka samu 5 million naka coins. Allah ya taimaka. Na gode. Malumin Allah, in ka kalli wannan bidiyo, kada ka manta ka yi min subscribing. In ka ji daɗin bidiyo na, to Allah ka yi min subscribing. Ka danna min alamar like. Ta haka ne za mu samu ƙarfin yin wasu videos. Allah ya taimaka.